'Yan uwa dangi Hausawa a Hokum sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito a wannan rana ta 28 ga watan 7 shekara ta 2025 sunana Kaltum Alin Bajitami. Na fito ne a wannan rana zan yi bangajiya. Dama idan aka yi biki, ba ranar da ake biki ake bangajiya ba sai washe gari. Wannan shine al'adar Bahaushe. Ko da yake yanzu bangajiya ta canja ba irin ta da ba, domin bangajiya ita kanta da duk wanda izo gidan biki to sai an bi shi an yi mishi bangajiya. To amma yanzu lokaci ne na social media, don haka ina yi wa Hausawa a duk inda suke a doron ƙasa bangajiyar wannan sallah da muka yi, domin wannan ya kamata mai kiranta sallah. Zan yi wa manya-manyan shugabannin wannan jagorancin haɗa wannan gangami na wannan rana ta al'adun Bahaushe da kuma harshensa. Zan yi wa kuma manya-manyan Hausawa waɗanda suka taka rawar gani. Hausawanmu da suke Najeriya, Hausawanmu da suke Nijar, Hausawanmu da suke Kamaru, Hausawanmu da suke Chadi, Hausawanmu da suke Burkina Faso, Hausawanmu da suke Togo, da dai Hausawanmu inda ce zan ƙirga duka ƙasashen. Zan yi musu godiya ta musamman da kuma bangajiya da kuma tarihi da kuka rubuta wa wannan ƙabila. Yau shekara 220 rabon da Bahaushe ya tsaya ya abu na ƙabilarsa da kansa, sai dai Fulani su kaɗa su raya. Bahaushe ɗan kallo ne. Babu shakku duk wani Bahaushe wannan abu ne mai raɗaɗi, ya mai ciwo a zuci. To amma shi komai dama ake samu. Shi yasa a koda yaushe nake cewa idan wata masifa ta afku, to a bayan masifa ɗin nan to akwai kuma alheri. Innama al'usri yusra fa innama al'usri yusra. Wannan shi ne. A lokacin da aka kama zubar da jininmu, Fulani suna bi ƙauyuka na Hausawa, ba faɗa ake ba, ba tashin hankali ake ba, haka kawai fin ƙarfi da amfani da ƙarfin mulki wanda Buhari ya samu, Allah kar ya gafarta mar. Damar da ya samu ya kiran 'yan uwansa ya zaunar da su ya ce lokacin da za a goge Bahaushe gaba ɗaya ya zo shi. Buhari a lokacin nan bai tsammanin wannan abu da zai zama masifa ba. Domin da Buhari ya san wannan abin zai zama shine sanadin fitarsu daga Najeriya, korarsu daga Najeriya, da bai yi ba. Da yawanku na ce korar Fulani daga Najeriya kuna jin abin kamar wasa. Ba wasa ba ne. Ai an ɗauko hanya. Ai korar Fulani an kore su ma an gama bi iznillah. Wannan zubar da jini da kisa da ƙasƙanta mu da wulaƙanta mu, abin nan an yi shekaru 220 da ya wuce. Ɗan Fodiyo ya kashe, ya ƙona, ya yanka, ya binne da rai.
Abdullahi ya kashe, ya yanka, ya ƙona, ya binne da rai. Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo ya ƙona, ya yanka, ya dafa, ya ci, ya yi tsafi, ya binne da rai. Sarakunan Fulani sun ƙona, sun yanka, sun dafa, sun sayar, sun wulaƙanta, sun binne da rai. Sardauna Izo ya yanka, ya ƙona, ya dafa, ya zubar da jini, ya rufe Hausawa da ransu. Shagari Izo suka ɗauko Buba Maro mai tatsi ne daga Kamaru suka kawo shi, Bafulatani ne, ya dafa, ya yanka, an yanki mama na yarinya wacce ba ta yi aure ba, ba ta haihuwa ba, an gasa mar ya ci, an farɗe mahaifar yaro jinjiri na ciki, an ɗauko an dafa mar ya ci. Duka Hausawa wannan abin suka mance shi. A duk wannan abin abu ɗaya ni na gani lokacin nan, ban san ma inda kaina ike ba, amma ina tuna kamanni na da kayan da na saka har yanzu. Kaina ko ɗan kwali babu a wannan lokacin. I was young. Ko ɗan kwali a lokacin nan bana ɗaura. Da yake da Hausawa suna musuluncin gaskiya. Yarinya in bata kai wani lokaci ba ta ma ɗaura ɗan kwali. Za a yi mata kitso gadar a ka. In shiku ne, in zanen yawo ne, in tuntu ne, in doka ce, ga hinan abin gwanin ban sha'awa. Ba kamar yanzu yarinya 'yar shekara 4, 5, 6, 7 a rufe mata kai ba, wanda ko a Saudiya ba a haka. Ko a Saudiya yarinya 'yar shekara 7 ba a sa mata ɗan kwali, ba ta balaka ba. Shi kai da ake rufe shi ba addini ba ne, ana kare jiki ne. Hijabin nan gaba ɗaya ba musulunci ba ne. Hijabi 'yan uwana ba musulunci ba ne. Don haka yaranmu na ga sun yi biki na ranar Hausa. ‘Ya'yanmu ku cire hijabi akan 'yan mutsi-mutsin yara wanda ba su balaga ba, wanda ko mama babu a ƙirjinsu. Ku yi musu kitso mai kyau, ka sa musu kaya mai kyau na Hausa, zani da riga, ku ɗaura musu ɗan kwali mai kyau, ko kuma ku sa musu mayafi a kafaɗa, ko su shan ciki, ku yi musu kitso mai kyau. Addinin musulunci bai ce yarinya ƙarama ka yi mata hijabi ba. ‘Yan uwana musulmi, saboda godiya nake wa manyanmu, dole ne in saka wannan magana saboda manyanmu su sani. Wannan hijabi da kuke gani ba musulunci ba ne. Wannan dai hijabi da a yanzu muke, Yahudawa ne suka fara yin sa. Da Allah wanda iji maganar nan kar yadda ku buga a wayar ku duba ku gani. Zan ƙoƙari ma akan wannan magana za a ɗora ta a Jarumin Hausa, zan ƙoƙari in ɗora muku. Yahudawa su suka fara hijabi. Kiristanci izo ya ari hijabi a gurin Yahudawa. Domin matan Yahudawa ba sa yawo a tsirara in suka girma, in suka balaga suka yi aure. Haka Kiristoci ba sa yawo kansu a buɗe. Tarihi ya nuna. Musulunci da izo ya ara a gurin Kiristoci. Wannan hijabin da kuke gani ba musulunci ba ne, Yahudawa ne suka kawo shi. Na san za ku ce min akwai aya ta ce a gijela a rufe menene, duk na san wannan za ku faɗa mini. Amma ina faɗa muku real hijab, to a gurin Yahuda aka karɓe shi. Don haka ‘ya'yanku wanda ba su balaga ba, mama ko bai fito abi a ƙirjinsu ba, idan za a yi ranar Hausa, ku ɗinka musu atamfofi ko lesi ko saƙi mai kyau, ku sa musu riga mai kyau, ku yi musu ɗaurin ɗan kwali mai kyau, ku yafa musu mayafi a kafaɗarsu. Don Allah, don Annabi, ku daina sa musu dogayen riguna. Wannan ba al'adar Bahaushe ba ce. Dogon riga ba al'adar Bahaushe ba ce. A al'adar Bahaushe namiji ne yake saka riga, mace ba ta saka riga. Mace tana ɗaura zani da riga da ɗan kwali. Ina fata wanda odiyon nan zai same su iyaye, sallar da za a yi ta baɗi, don Allah, don Annabi, kar ku ɗinka ‘ya'yanku dogayen riguna. Ku ɗinka wa ‘ya'yayenku zani da riga, ko lesi, ko atamfa mai kyau, ko yadi mai kyau, ko kuma saƙi irin namu na gargajiya. Ina fata ‘yan uwanmu za su ji wannan kiran da nake yi. To, na kawo zancen hijabi ne don ku san ‘ya'yanku musulmi da kuke sa musu hijabi haram ne, ba wani addini ba ne. Yarinya ƙarama an sa mata baƙin abu wanda ba al'adar mu bace.
an sa mata doguwar riga, ba al'adar mu bace. To muna ce ranar al'adun Hausawa, mun ɗauki al'ada ba tamu ba mun saka. Wannan kuskure ne. Zani da riga da ɗankwali da mayafi. Idan yarinya ta balaga kenan. Idan ba ta balaga ba, ku yi mata kitso mai kyau. A sa mata zani da riga, ku bar mata kanta a buɗe. Yarinya ce. Ku je ku Saudiya ku ga a cikin ɗakin Allah yarinya yar shekara 8, 9 kanta a buɗe yake, domin ba musulunci bane, bata isa sa hijabi ba. Wannan ba al'adar Bahaushe bace. A Saudiya ƙasa mai tsarki, yarinya yar shekara 7, 8, 9 ba ta rufe kanta. Ku je ku Saudiya ku ga a ɗakin Allah a Madina, domin ba su balaga ba. Yarinya ba ta balaga ba. Yarinya sai ta balaga take rufe jikinta don kar wani ya ga sha'awarta. Sha'awa isa ake so mace ta lullube jikinta, kuma Bahaushe ba musulunci ikamar lullube jiki ba. Kayan Hausawa na mata tun kafin zuwa musulunci kaya ne masu kyau na rufin asiri. Mace Bahaushiya tun farko tana da kaya na mutunci. To ina fata wannan iyaye mata za su ji wannan audio. Zan yi wa manya-manyan shugabanni na Nijar da na Kamaru da na Najeriya da na Burkina Faso da na Togo da na sauran duk ƙasashe da kuma sauran ƙasashe, duk Allah ku yafe ni waɗanda ban faɗi sunan da ke ƙasashen ba, da yawan ku in ban faɗa ba kar ku ce ban ambace ku ba, da Chadi da dai sauransu. Da Allah ku yi addu'a wannan biki da kuka shige gaba akai. Allah Ubangiji ya tabbatar mana na baɗi da alheri. Allah ya ƙara muku arziki. Allah ya ƙara muku ilimi. Allah ya ƙara muku kishin ƙabilarku. 'Yan social media, zaratan matasa 'yan social media, Allah albarkaci zuri'arku. Allah ya raya muku ƴaƴayenku wanda kuke da ƴaƴa. Waɗanda kuke samari ne ba ku yi aure ba, Allah ya ba ku mata na gari. Waɗanda kuke 'yan mata ne ba ku yi aure ba, Allah ya ba ku miji na gari. Allah ya saka muku da alheri. Matasa, ina kiran ku baɗi in Allah ya kai mu, za mu yi bi iznillah a Najeriya. Daga yanzu duk wanda zai ji wannan audio, ka yi asusu, ka fara tanadin tara kuɗin da za a yi biki baɗi. Kar ku manta ba mu da gwamnati, ba mu da gwamna, ba mu da sanata, ba mu da ɗan majalisa, mu za mu yi abinmu da kanmu kuma mu fita kunyar mu. Don haka tun daga yanzu, daga yau ɗin nan, jiya aka gama, yau ɗin nan mutum duk wanda zai ji wannan audio ya buɗe asusu ya ka tanadi abin da zai wa 'ya'yansa ɗinki mai kyau, abin da zai wa kansa ɗinki mai kyau, abin da za ki wa 'ya'yanki ɗinki mai kyau, abin da za ki wa kanki ɗinki mai kyau na gargajiya. Dan Allah, dan Annabi kar ku saka doguwar riga. Dan Allah, dan Annabi kar ku sa 'ya'yanku doguwar riga. Atamfa ko yadi ko saƙi. A yi kwalliya, a sa murjani, a sa ɗan kunne. Yara ƙanana dan Allah ku daina lullube musu jikinsu. Ku sa musu atamfa da kayanmu na rufin asiri. Kayanmu na mutunci ne. Addinin Musulunci ya yarda da kayan Bahaushe. Atamfa mai kyau, a yi musu ɗinki mai kyau, a yi musu riga mai kyau, sai sun fi ma kyan gani. Amma 'ya'ya zulum da riga, abun ba tsari, abun ba kyan gani. Yara ba su isa su hijabi ba. Yaran ku ba su isa ku yi musu hijabi ba. Ku ɗauke wannan baƙin abu da kuka sa musu kamar 'yan Iran, kamar 'yan Shi'a. I'm sorry inda 'yan Shi'ar ma, ku yi haƙuri. Amma dan Allah, dan Annabi, mun ce al'adunmu na gargajiya. To mu ina hijabi. Ina mu ina sa kayan wanda kayan Laraba ne ba namu ba. Hijabi me ake nufi da hijabi ne? Kar gashin fa mace i fito, kar al'auran mace ta fito, shine fa hijabi. Ba wai wannan baƙin kayan da dogon riga shine musulunci ba, wannan ba musulunci bane. Wannan kana kaskanta kanka, kina wulakanta ƴaƴanki, kin ce kina bikin ranar Hausa kuma biki sa musu kayan Hausa ba. To kin ga biki al'adar Hausa ba. Muna godiya mazanmu da kuka saka kaya. Na ga 'yan takife waɗanda kuka rubuta ranar al'adun Hausawa, Kaltum Allin Baji ta mu dodon Fulani. Kun ba mu dariya sosai, kun ba mu dariya. Seriously, kun ba mu dariya. Ubangiji Allah ya saka muku, inda aka ɗauki allura Allah ya mayar garma. T-shirt ɗin da kuka saya kuka yi wannan aiki, Allah ya ƙara muku arziki a kai.
manya-manyanmu da kuka ɗauki nauyin wannan biki da wannan abinci, Ubangiji Allah ya buɗa muku hanyar arziki, Allah ya ƙara darajarku da martabarku da ɗaukakarku, Allah albarkaci zuri'arku, Allah ya ji ƙan mahaifanku. 'Yan social media, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Team ɗin Jarumar Hausa 24, Allah Ubangiji yi muku albarka. Duk wani matsala take gabanku, Allah ya yi muku ita. Duk wani alheri da kuke fata, Allah ya ba ku. Tim ɗin Alin Baji Tami, Allah albarkaci zuri'arku, Allah ya raya ku, Allah ya ba ku maza da mata na gari, Allah ya ji ƙan mahaifanku ba don sun rasu ba, Allah ya ɗaga martabarku da darajarku. Muna godiya, muna godiya. Matasa, ina so in faɗa muku wani abu. Wannan rana ba ta wanzu ba sai da manya-manyan Hausawa wanda suka san ciwon kansu suka yi jagorancin tabbatar da wannan rana a African Union. Suka tabbatar da wannan rana a African Union. Ƙasashe 54 an tabbatar da wannan rana ita ce ranar al'adun Hausawa ta duniya da kuma harshenmu. Al'adar Bahaushe da harshenmu. Ku kula, al'ada ita ce ta farko. Ranar al'adun Hausawa da harshen Hausa. Ranar al'adun Hausawa da harshen Hausa. Wannan harshe shine wanda muke magana da shi, al'ada kuma shine abincinmu, tufafinmu, sana'o'inmu, zamantakayyarmu. Mune wa dukka al'ummar duniya godiya. Kuma akwai wani abu da nake so. Ku sani Hausawa, al'ada tana da muhimmanci. Duk wanda ibar al'adarsa, to mutuncinsa da darajarsa ta zube. Kuma duk al'ummar da ake so a goge tarihinta, to sai an goge al'adarta. Don haka dogon riga ba abu ne mai amfani ba ku saka. Al'ada ita ce tufafinka, abincinka, gidajenka, rayuwarka. An sa muku wani masani na al'ada don ya ƙarfafa muku gwiwa. Al'ada kaga shine kamar zamantakewa da kuma wato ra'ayoyi na mutane da kuma yanda ake al'ada. Kaga in aka ce culture, kaga ta haɗa da addini. Bahaushe tun kafin musulunci ya zo na da addininsa. Abu na farko kenan. In aka zo Bahaushe yana da kasuwanci da fasaha ta yadda yake aikin noma, yake kere-kere, yake da wasu abubuwa wanda za a kiransa al'adarsa ne ta samu masa da waɗannan abubuwa. Akwai wasu abubuwa da za a ce kamar kayayyakin da yake sakawa, su ma al'adarsa ce. Da irin gidajen da yake ginawa, shi ma al'adarsa ce. Da irin yadda yake mu'amala da mutane, za ka ga al'adarsa ce. Saboda Bahaushe tun ko bayan musulunci ma ya zo masa, a musulunci ana cewa ba a buƙatar in za ka gaishe da mutum sai ka zauna. Amma Bahaushe ya kasa yadda da wannan wato abin. Za ka gani duk inda aka zuwa Bahaushe idan ya je gu, za ka ga ya tsuguna ya gaishe da mutum. Saboda al'adarsa ne ta bi jininsa. To kuma za ka zo ka ce wai Bahaushe, wai Hausa yare ce ba al'ada ba. Kula, Hausawa Fulani sun ƙoƙari su goge al'adunmu don su mantar da mu kanmu. Ku kula, yau shekara 220 Fulani suna azabtar da mu, suna wulaƙanta mu, suna ƙasƙanta mu, suna goge tarihinmu. Fulani sun ƙirƙiro ranar harshe na Hausa ran 26 ga watan 8. Ranar da Bahaushe baya biki a ita, shekarar da a watan da Bahaushe baya biki a shi. Bahaushe baya biki 26 ga watan 8. Watan 8 in kaga Bahaushe yayi biki sai dai bikin suna. Amma biki a saka rana a ce 26 ko 24, Bahaushe baya wannan. A ce kuma a watan 8, Bahaushe baya biki a watan 8. Don ku sani, Fulani sun ƙoƙarin goge tarihinmu, don haka suka hana wasu al'adu waɗanda Ubangiji Allah ya karɓe mu. An tabbatar da wannan rana ta al'adar Bahaushe a Union Africa. To duk ina ka bar wannan abubuwan suna da addini. Addinin su ne ma wanda suka ki karɓan addinin musulunci sai ake kiransu da maguzawa. Ba wai maguzanci bane addini, wanda suka ki karɓan addinin musulunci ne sai ake kiransu da maguzawa. Kaga kenan suna da addini, an zo an tarar da su suna da addinin su.
suna da al'adarsu, suna da harkokinsu da sana'o'insu da komai. To wannan shine ake cewa al'ada. Yare kuma dama shi abu ne wanda ya kamar yadda an faɗa a baya ya dole ne na canjawa, shi zamani yake canja yare. Ko turanci yanzu zaka samu turancin da ake a da in ka je Ingila zaka samu ba shi ake yanzu ba. Kuma nan da shekaru masu zuwa zaka samu turancin da za a yi a nan gaba ba shi ne ake yanzu ba, sai dai duk wanda kai masa magana zai fahimci me kake faɗa. To shine ni abin da in so ɗan ƙara magana a kai. To, za ku ga Hausawa Fulani sun ƙirƙiro wani tarihi na banza bakwai da Hausa bakwai da baya jidda. Kusan duk wanda za ku ji suna Hausa bakwai ko banza bakwai ko baya jidda, ku sani miƙiyan Hausawa ne. Ku sani miƙiyan Hausawa ne. Ku sani miƙiyan Hausawa ne. Duk wanda ike Bahaushe uwa da uba kusan hatsarin wannan tarihi da aka ƙirƙiro na Hausa bakwai da banza bakwai da baya jidda. Tarihin mu ake so a ruguje, a rushe, a goge tarihin mu. Duk al'ummar da ake so a shugabance ta, a milke ta, sai an ruguza ta, sai an rusa ta, sai an goge tarihinta. Abin da Fulani suka yi ƙoƙari shekaru 200 su yi, sai gashi a cikin shekaru 10 kacal Allah ya karɓo Bahaushe, mun koma da irin al'adunmu na zumunci na haɗa kanmu. Yau mun ruguje duk abin da Fulani suka ƙirƙira. ‘Ya'yanmu zan maimaita, tarihin banza bakwai da Hausa bakwai Fulani suka ƙirƙiro, tarihin baya jidda Fulani suka ƙirƙiro don su ruguje mu, su rushe mu, su goge tarihinmu. ‘Ya'yan Hausawa ku sani a duniya Bahaushe ba shi da miki sai Bafulatani. ‘Ya'yan Hausawa ku sani a duniya Bahaushe ba shi da miki sai Bafulatani. ‘Ya'yan Hausawa ku sani a duniya Bahaushe ba shi da miki sai Bafulatani. Don haka hattara. Tarihin baya jidda tarihi ne wanda Fulani ya kamata nan gaba sai mun yaƙe su. Ina so in nuna muku ba, idan fa muna son zaman lafiya sai mun gagarumin yaƙi da mu da Fulani, wanda duk duniya an san mun yaƙi, to shine Fulani za su daina amfani da mu, da sunanmu, da al'adunmu, da ƙasarmu, da kuma ɓata tarihinmu, domin mutsiyata ne, miƙiyanmu ne. Haka tsarin mulkin duniya yake. Duk gunda kaga an je an mulke su, to ba a ci nasara a kansu ba sai da aka ɓatar da al'adarsu, ya kasance sun rikide. In aka faɗi al'adarsu ma sai ka ji kaman wani tarihi ake ba su na wani zamani da ya wuce can baya, sun mamanta. Kaga na farko ko wanda ya hau dinnan a K point dinnan, ai na so yana nan mun wasu tambayoyi. Ai abin da ya sa zaka ji suna da ƙoƙarin cewa kaman Hausa yare ce. Ka san akwai wani labari da aka kawo marar tushe, marar asali, marar kan gado. Wai labarin wani ana ce masa wai baya jidda. Wata tatsuniya da bata da daɗin ji, bata da asali. To wannan labarin shi aka yi ta bi ana koya mutane a makarantu, ana koya mana, muka taso mu ma duk mun zata labarin gaskiya ne. Ake nuna mana cewa wai muna da alaƙa da wani balarabe daga wata ƙasa, wai sunanta Iraki. To irin wannan tunanin yake saka mutane suke ga a'a, ai kaman wannan yaren na Hausa, wannan Hausar da ake yi ai haɗe-haɗe ce. Wani zai iya ce maka to ai tura sun shigo su ma sun ɗan jefa yarensu a ciki. Baka ji da ya fara magana yake cewa ai yawanci akwai larabci a cikinta. In ka masa tambaya kuma zai kafa maka labari da tarihin baya jidda. Wannan labarin kuma kwata-kwata ba kai a tarihi a masana tarihi ma wannan labarin, inda ƙasa ne wanda suka san kimar al'ada, wanda kirkiro labarin nan ma ya kamata a ce na freezing. To, kowa isan zaman da zai da Fulani. Ku daina auren matan Fulani, wanda ya aura isaki. Ku daina zaɓar ɗan siyasa Bafulatani. Ku daina sallah a bayan malaman Fulani. Ku daina ganin darajar Fulani. Ko a ƙungiyance, ko a dandali, kar ku yadda Bafulatani shugabance ku. Allahumma lakal hamdu wash shukr. Allahumma lakal hamdu wash shukr. Allahumma lakal hamdu wash shukr. Ina farin ciki, ina alfahari, ina farin ciki, ina alfahari da cewar wannan rana mu Hausawa mun dage mun haɗa kanmu, mun tabbatar da ita, mun bulawa miƙiyanmu Fulani ƙasa a ido.
babu shakku a yau duk inda Bafulatani yake ba shi da kwanciyar hankali saboda mun tona musu asiri. Abin da suka ƙirƙiro na shekara 40 mun rushe shi a cikin shekaru 10. Sun ƙirƙiro ranar harshen Hausa yau shekarar ta 40. Aka bai wani ana ce Abdulbaki Jari wanda ƙarya ne. Wanda wannan shi Abdulbaki Jari Bafulatani ne uwa da uba, kuma aka naɗa shi ma sarkin matasan Hausawan Afirka gaba ɗaya. Wannan sarautar ba wanda isa ne, ni na tona masa asiri. Daga ƙarshe ina roƙon Ubangiji Allah ya ji ƙan mamatanmu daga shekara 220 har ya wannan lokaci. Allah ya sa suna cikin gidan aljanna. Allah ya haɗa mu da su a cikin gidan aljanna. Allah ka haɗa kanmu. Allah ka haɗa kanmu mu Hausawa, Musulmanmu da Kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu. Mu tsaya mu nemi ilimi. Mu nemi ilimi. Hausawa mu nemi ilimi. Mu nemi ilimi, mu nemi shugabanci. Mu nemi ilimi, mu nemi kuɗi, mu nemi shugabanci. Mu noma, mu kasuwanci, mu nemi ilimi, mu nemi shugabanci. Allah ka ƙara haɗa kan al'ummar Hausa. Allah ka albarkaci wannan zuri'a. Allah ka kare mu daga sharrin Fulani. Allahumma inni as'alak Allah yashqal li Fulani bi nafsihim. Allah yahutta hilahum bainahum. Allahumma alayka bi Fulani. Allahumma dammurhum ya Allah. Muna roƙon Ubangiji duk wani bala'i da masifa da Fulani suka saka kabilar Hausa. Allah Ubangiji ka taimake mu ranar da za a wayi gari a ce an kori Fulani daga ƙasar Hausa. Ina so duk matashin da iji wannan muryar ta ka sa ƙwaƙwalwarka sai mun kori Fulani daga ƙasar Hausa. Be confident. Trust yourself. Andalus shekara 800 suka yi, amma aka kore su. Zinjibar shekara 370, amma aka kore su. Daular Turkiya ta Usmaniya ta mamaye ƙasashe daban-daban, Larabawa, Turawa, ba inda ba ta yi mamaya ba, yau babu ita. Ku yi imani za mu kori Fulani domin Fulani ba 'yan ƙasa ba ne, baƙi ne. Ku nemi makami, ku nemi makami domin ko mun so ko ba mu so ba sai mun yi yaƙi da Fulani. Yaƙi shi kaɗai shi ne zai raba mu da Fulani mu sami 'yanci idan muna neman 'yanci. Bi iznillah wannan yaƙi sai an yi shi albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsakaninmu da Fulani. Mai ido bi sai ya gani. Na yi wannan magana ne ran 28 ga watan 7 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Allimbaji Tami. Ina yi wa kuma tim ɗin Najeriya na mata murna sun karɓi kasa a COP na wasa da aka yi. Ina farin ciki ta ci Morocco 3-2. To muna alfahari. Allah ka dafa mana a Najeriya, ka dafa mana, ka ba mu zaman lafiya a Najeriya, musulmanmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu. Allah ka kaskanta zuri'ar Fulani. Allah ka wofanta zuri'ar Fulani. Allah ka tozarta zuri'ar Fulani. Kowa ya nemi bindiga. Ku yi makin ɗin gidan Fulani inda kusan da Fulani idan yaƙi ya fara, ku fara ta kan na kusa da ku. Fulanin binni su za mu yi makin ɗin shegu. Su za mu fara kashewa domin lokaci ya zo na ɗaukar fansa. Wannan faɗa ne na ƙabilanci. Sai kun imani sai mun yaƙi da Fulani. Tsakaninmu da Fulani ku tuna faɗa ne na ƙabilanci. Ba wata ƙabila ta ƙasƙanta wata ƙabila kamar yadda Fulani suka yi mana. Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya, mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na dwadewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi a yi sulhu da shi a bashi kuɗi. Kun ji ko? Abin da Fulani suka yi mana. Kar ku manta ku faɗa 'ya'yanku. Ranar al'adun Hausawa wannan rana ce ta faɗa wa 'ya'yanku irin ƙeyar da take tare tsakanin mu da Fulani. Mu mukamai da gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya. Ko kaso ko kar kaso akwai kabilanci a cikin ta'addancin faɗan da ake a Najeriya. Ku jiya faɗa ne na kabilanci. Suwa suke sa ake kashe mu? Ku tsaya ku ji. Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya kungiyar mu yace Allah ta ce a yi zama da ita ta ba da wata kaza ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashin mu ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku. Wannan ta isa mai hankali ya gane ɗingishin kwaɗo. Ba mu da mikiya a duniya sai Fulani. Ba mu da mikiya a duniya sai Fulani. Sai mun yaƙi da mu da Fulani muddin muna neman 'yancin kanmu. Wannan kuma zai ba mu saida duk duniya a gane mu da Fulani mun rabu. Yaƙi shi kaɗai
shi zai hana Fulani su ka amfani da sunanmu da al'adunmu. Wannan korarsu ya kamata mu yi. Wannan ita ce mafita guda ɗaya tak, ba mu da wata.